Ana aure shagali bikin auren soja LCP Yahaya ja mu je kawai angon ummi. Yahaya make shi da ummi aure an daura. Yahaya make shi da ummi aure an daura. Alhamdulillah rabbana sarki jallalla, sarkin da ke mini shi yasa nake sallana. Shi yayo mini mama har ma yaban abbana, yayi make da ummi an yi auren kauna. Rabbana bani basira zana yo wakata, wakar auren Yahaya da ummi auren kauna. An yi auren kwa yanzu mumuna ta murna, na ji na Gombe ni na ce da kukun dace. Sai kawai a tafi da irin salon kawai ka daura shi in yayu. Shagali bikin auren soja LCP Yahaya ja mu je kawai angon ummi. Yahaya make shi da ummi aure an daura. Yahaya make shi da ummi aure